ku yi maza ku danna subscribe, sannan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. PA, kina ganin Hajiya tana miki magana kina jin ta ko? Na'am ranke da. PA, ki tsaya ki saurari abin da Hajiya za ta ce miki, kin ji? Kada ki manta da zazzafar ƙiyyanin tamu akan akawunta. Yanzu ne ma abin zai ƙara canza salo. Yanzu ne zai sha gashi. PA, to kin ji dai abin da ta gindaya miki, ki daure ki cika mata wannan umarni da ta baki. Ina tare da ke uwar ɗaki. Haba MD, Hajiya ce fa take kiran ka a waya. Ka daure ka daga mana, ka ji MD. Nke dade. Lallai na kasa. Za ma ki kira na da kasashe. Tunda akawunta ya fahimci shirin ba zai taɓa bari kudirin mu ya cika ba. Ƙarya yake. Yayi kaɗan ya rusa wannan kudirin. Yanzu ne ma asalin shirin zai fara. Ranke dade, za mu iya cimma burinmu ne. Amma idan akawunta baya cikin wannan bayanan. Saboda tunda nake ban taɓa ganin mutum mai juriya akan gaskiya irinsa ba. San ba shi da wani kwaɗayi ko wani ƙawazuci. Ku shirya tsaf domin ganin sabon shirin Jiki Magayi a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Prince Studio. Kar ku manta da danna subscribe, kana sai ku danna alamar ƙarawa domin samun wannan shiri da zarar mun ɗora. Wannan shiri da ya ƙunshi abubuwa da dama. Aje an ce wannan magonarsa ce, duk sai na guna fitsare su. Inna